Barka da kasancewa da Bamalli TV. Idan wannan shine shigowarka ta farko, ka daure ka danna mana subscribe, like, kana ka danna alamar kararrawa domin sanar da ku shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Bamalli TV ta kuce. Labarin littafin yarjejeniya. Amrat ce kwance akan gadon asibiti cikin tsananin raɗaɗin naƙuda. Tana mai ambaton ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis. La ilaha illallahul azimul halim. لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش الكريم اللهم رحمتك أرجو صلاتك لي إلى نفس طرفة عين وأصلح لي شأني كله اللهم لا سهل إلا جعلته فعلا وأنت جعل حن إذا شئت صاد حنا يتبيو رقد قرافنا غدان أصبت تنا كي قرشان كلمة تيين قري تشكي إيكون الله يي إيكون سياين دا سنتليلير جاريريا تفادو دنيا تمكر شرق أيا Amrat ta ji ta nemi ciwo ta rasa. Hamdala ta dinga yi tana karawa ma'aikaciyar lafiyar kuma da ta bata kulawa tun lokacin da take naƙudar har zuwa fitar wannan kyakkyawar halitta. A yayin da Ubangiji ya yi ikon na fitar wannan halitta bakinta ne ya kasa rufewa da kalmar masha Allah. Allahu akbar tabarakallah ta maimaita ya kai so 3 har zuwa lokacin da ta gama tsabtace yarinyar idanuwanta da zuciyarta na matukar begen irin kyan da Ubangiji ya yi ma wannan halitta. Kasancewarta bata taba samun haihuwa ba, nan take kurjin da ta dade da shi a zuciyarta ya ɗuri ruwa ya fashe. Hawayen da ke fita daga idanuwanta ne suka zuba akan fuskar jinjirar wanda ya sa ta dawowa cikin hayyacinta. Cikin hanzari ta sa hannu ta goge idanuwanta. Cikin sanyin jiki ta dunkule ta cikin zanin daukan jarirai, sannan ta kara ma mahaifiyarta domin ta bata mama. Sai a wannan lokacin Amrat ta ido 4 da jinjirar, yayin da zuciyarta ta yi saurin bugawa. A bayyane kuma ta furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba tare da ta shirya ba. Ma'aikaciyar lafiyar sai saurin cire yarinyar ta yi daga jikin mahaifiyar tare da faɗin lafiya ko maman naki yana ciwo ne. Hawaye ne mai zafin gaske ya gangaro mata, bata samu damar bata amsa ba. Har wannan lokacin idanuwan tana kan jaririyarta. Mamaki ne bayyana a fuskar ma'aikaciyar lafiyar inda ta saki baki tana kallon jinjirar da mahaifiyarta baki sake. Maganar Amrat ce ta dawo da ita cikin hayyacinta. Ya salam da sauri ta daga kai ta dubi Amrat tare da furta baiwar Allah, menene matsalarki? Yau akalla na fi karfin shekaru 8 a wannan asibitin, amma a dukkanin haihuwar da na amsa ban taba ganin mahaifiyar da ta kalli kyautar da Ubangiji ya yi mata ba, ta kawar da kanta daga gare ta. Sai ke ai ina ganin ko da ba kya bukatar wannan kyautar bai kamata ki bayyana hakan ba har wani ya fahimta. Duk inda ran Amrat yake yayi matukar ɓaci domin kalaman da ke fita daga bakin ma'aikaciyar asibitin sun yi tsauri, don haka ta yi saurin miƙa mata hannu alamar ta bata yarta. Amsar yar ya ƙara rura mata wutar da ke ci a cikin zuciyarta, don haka kuka mai ƙarfin gaske ne ya kwace mata ba shiri. Runguma jinjirar ta yi a jikinta tare da lumshe idanuwanta, ta ci gaba da rera kukanta da ita kadai ta san dalilinsa. Ganin hakan ya sa ma'aikaciyar asibitin ta shiga nazarin akwai wani boyayyen al'amari dangane da Amrat. Don haka ta dube ta ta ce na fahimci akwai damuwa a tattare da ke. Allah Ubangiji ya yaye miki damuwarki, ya miki mafita ta alkhairi. Sai a wannan lokacin Amrat ta bude idanuwanta da suke a rufe ta dubi nurse din, ba tare kuma da ta ce amin ba. Ta ƙara fashewa da wani sabon kukan. Na sani na wacce ita ma'aikaciyar lafiyar ce da ta karbi haihuwar ta girgiza kai tare da juyawa ta fice daga ɗakin. Sautin muryan da Amrat ta ji ya sa ta yi saurin tashi daga kan gadon da take a kwance. Jinjirar na makale a kirjinta. Imran ne ya shigo haɗe da sallama, fuskarsa cike da annuri. Idanuwansa akan sabuwar haihuwar da aka masa, bakinsa a sake. Kai tsaye wurin Amrat ya nufa, yana mai nuna tsabar farin ciki a zuciyarsa domin yau ce ranar da zai cika babban alkawarin da ya yi ma yayansa wanda yake uba kuma uwa a gare sa. A bangaren kuma Amrat yau ta kasance mata ranar bakin ciki wanda ba za ta iya misaltawa ba kamar sauran mata ba da irin wannan rana takan kasance musu ranar farin ciki. A yayin da Imran ke kokarin karasawa inda take kara matsa yarinyar ta yi gab a jikinta tare da saukar da idanuwanta ƙasa. Tana kuka irin wanda uwa ce kadai za ta san raɗaɗinsa a yayin da ake kokarin raba ta da ɗanta. Bata yadda ta ƙara ido 4 da shi ba. Shi kuma a lokacin da ya fahimci Amrat na kokarin kawo masa wani sabon al'amari bayan yarjejeniyar da ke tsakaninsu, nan take ran sai yayi baki kirin.
hirar cikin ɗan ƙanƙanin lokaci fuskarsa ta sauya daga farin ciki zuwa akasinsa, wanda shi ne dalilin da ya sa Amrat ta saukar da idanuwanta ƙasa. A hankali ya miƙa hannayensa biyu domin ɗaukan jinjirar. Ba tare da ya ankara ba ya ji an kawar da hannayensa gefe da ƙarfi wanda har ya kusa zamewa da takalmansa. Ɗagowa ya yi da sauri cikin mamakin hakan, yana mai kallon Amrat, kallo mai ɗauke da abubuwa da dama. Me take nufi? Wane ne ya sauya mata ra'ayi ko kuma ba ta cikin hayyacinta ne? Waɗannan tambayoyin ne suka ziyarci zuciyarsa nan take. Bakinsa kuma ya kasa furta ko a, bai san lokacin da hawaye suka gangaro masa ba. Har wannan lokacin Amrat tana rungume da jinjirarta, idanuwanta a ƙasa. Sautin kukanta na fita a hankali. Ban yi tsammanin haka daga gare ki ba. A tunanina ke ce mutum na farko da za ta yi ƙoƙarin sama min farin ciki a duk inda yake ba tare da wani matsala ba. Amma sai gashi ke da kanki kike ƙoƙarin ki haifarwa zuciyata da bakin ciki. A lokacin da ya furta kalmar ƙarshe ya sunkuyar da kansa ƙasa. Ƙwalla na ci gaba da zuba a idanuwansa. Ya ci gaba da faɗin, ba zan tilasta miki ba in dai kin canza ra'ayinki daga yarjejeniyar da muka yi da ke. Amma ina son ki sani wannan shine abu mafi muni da girma da kika yi min a rayuwata. Ya ɗan ja numfashi sannan ya ƙarasa da babu komai. Ya furta cikin sauti mai bayyana tsantsan ɓacin rai. Ƙararrawar wayarsa ce ta karaɗa ɗakin da ƙara, sai a wannan lokacin Amrat ta ɗaga idanuwanta ta dube shi. A hankali ya ciro wayarsa daga aljihunsa ya duba, sannan ya mayar cikin sanyin jiki. Ido hudun da za su yi Amrat ta yi sozali da hawayen da ke kwaranya daga idanuwan Imran, abin da a duniya ba ta ƙaunar ta gani. Nan take tausayinsa ya yi saurin dira a zuciyarta, bata san lokacin da ta sauka daga gadon asibitin ba. Rungume da jaririyar tana kaiwa gab da Imran ta miƙa masa ita ma hawayen na zubar mata. Gata ka tafi da ita. Ba za su a ce ni ce sanadiyar zubar hawayenka ba. Ka fi kowa sanin cewa ban da kai ba ni da kowa a duniya. Kai ne uwata, kai ne ubana. Kamar yadda ba zan so na rasa ka ba, haka ba zan so ka rasa dan uwanka ba da yake matsayin mahaifi gare ka. Ba ka da kowa a duniya sai shi. Haka ni ma ba ni da kowa a duniya sai kai. Ka karɓe ta inda ya tabbas karɓarta zai share ma hawayen idanuwanka. Ta ƙarasa a daidai lokacin da ta miƙa jinjirar. Tana kuka mai taɓa zukatan masoya. Cikin sanyin jiki ya karɓi jaririyar yayin da shi ma hawayen ke zubar masa. Ƙararrawar wayarsa ce ta sake kaɗa da ɗakin. A rikice ya ƙara ciro wayar ya duba, sannan ya mayar da dubansa zuwa ga Amrat ya ce, lokacin tashin jirgin su yayi, bai fi minti 24 ba ya rage. Ina son ki yi haƙuri ki jure, kada ki sa abin a ranki. Allah da ya baki ita shi zai sake baki wacce ta fita da yardarsa. Ban yi haka don na haifar miki da wata damuwa ba, sai don na fitar da wanda muke kallo a matsayin uba daga cikin uquba. A karo na uku, ƙararrawar wayarsa ta ƙara kara da ɗakin. Cikin hanzari ya fita da yarinyar ya bar Amrat a tsaye. Bisa ta yi da kallo har ya fice daga ɗakin. Ji ta yi tamkar an aza mata wani babban dutse a zuciyarta. Nan take idanuwanta suka rufe. Duhu kawai ta gani ya lullube ta. A cikin wannan yanayin ta ji kwararar jini da ƙarfi daga jikinta. Tun daga wannan lokacin bata sake sanin inda kanta yake ba. Zubewa ta yi ƙasa sumamma cikin jinin da ya daɗe yana zuba ba tare da ta sani ba. Idan muka waiwaya baya kuma tarihin Amrat ya bayyana cewa ita kadai ce a wajen mahaifanta, ba ta da wa ko kani. Hasali ma banda mahaifinta da mahaifiyarta bata taba ganin wani ko wata da sunan danginsu ba. Sai dai Malam Hamisu wanda yake makwabci a gare su kuma shakikin mahaifinta. A duk lokacin da Amrat ta yi kuskuren tambayar mahaifinta ko mahaifiyarta danginsu, to tabbas wannan ranar ta kira ma kanta ruwa, domin kuwa mahaifanta gaba daya za su iya share wata guda ko fiye ba sa mata magana. Wasu lokutan sai ta hada da malamai da makwabta wajen neman mata gafarar iyayenta. A dalilin hakan ne ko da za a sa gabanta gabas a yanka bata san sunan kakarta mace ba bare namiji. Shi yasa a duk lokacin da bukatar sunan su ya tashi take ƙarya da sunan Maryam a matsayin kakarta ta mace, Musa kuma a matsayin kakanta namiji. Haka Amrat ta yi rayuwar kunci wacce ba yabo ba fallasa. Hatta kawaye mahaifinta baya kaunar ya ganta da su. Da kyar aminin sa ya roke shi ya barta ta yi karatun secondary bisa sharaɗin ba za ta yadda ko da wasa ta yi kawa ba ko ɗaya. Haka kuwa aka yi. Abu ɗaya ta yi a lokacin domin gujewa fadawa hatsarin mahaifinta. Kullum ba ta dariya, ma'ana fuskarta kullum ba annuri, wanda ya yi sanadiyar ja mata bakin jini na sosai a cikin ɗalibai mata da maza. Haka
haka ta yi karatun cikin wahala da ƙyar ta ga ta gama makaranta. Abin da yake ƙara cimma Amrat tuwa a ƙwarya shine yadda hatta asalin garin iyayenta bata sani ba. Kullum tambayar da take wa kanta ita ce menene dalilin hakan, sai dai kuma babu inda amsar za ta fito mata, don haka ta ci gaba da ba ma zuciyarta haƙurin wannan rayuwa da take yi a tare da iyayenta. Banda makarantar boko da ta islamiyya babu inda Amrat take zuwa, hatta ce fa ne mahaifinta da kanshi yake zuwa kasuwa yayi. Kasancewar sana'ar rini yake yi, da ita yake ciyar da iyalansa har Allah ya ɗauki rayuwarsa kafin lokacin da mahaifiyarta ita ma wa'adi ya cika, wanda a tsakaninsu bai fi wata 2 da 'yan kwanaki ba. Tana cikin takaba Allah ya yi ikonsa. A wannan lokacin ne Amrat ta fuskanci kalubalen rayuwa iri-iri. Ta ma saurare a nan zamu da sa'aya, sai kuma idan Allah ya kai mu wani makon sai ku tare mu da ci gaban labarin littafin yarjejeniya. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Bamalli TV. Tashar Bamalli TV ta ku ci. Ku ci gaba da kasancewa da Bamalli TV domin samun labarai daban-daban fannin kiwon lafiya, shirin Kannywood, mu da malamanmu da littattafan Hausa. Bamalli TV ta ku ci.